rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Fatima Dan Masani. Ku ci gaba da kallon tashar Multipurpose TV. Sunana Suleiman Yarima, jarumi a Zamfara Film Industry. Sabon gidan TV ne ma kawo muku talar domin nishaɗantar da ku, faɗakarwa, wa'azantarwa. Alaikum, sunana Zainab Abubakar Yaro. Ku kasance tare da mu a tashar Multipurpose TV. Muna tallar gidan TV mu mai suna Multipurpose TV. Yana da ƙayatarwa kala-kala, waƙoƙin mu na Hausa, sannan kuma fina-finan mu na Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Al'amin Manuga Gusau wanda aka fi sani da Manuga. Ku kasance da tashar Multipurpose TV. Sunana Nuruddin Ali, amma aka fi sani da suna darakta ne. Kasance da kallon wannan shahararren gidan TV mai suna Multipurpose domin nishaɗantar da ku, wa'azantar da ku, kuma ilmantar da ku. Sunana Umar Ismail. Ku kasance tare da mu a tashar mu ta Multipurpose TV domin samun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma wa'azantarwa. Mun gode.